ta Alhamis babbar rana mu a gurin mu saboda yau ne muka gama wasu shakwakiya yace muka ga dare haka muka ga safiya wato yau yanzu exactly 6 o'clock so muna nan wurin tun kusan kusan bayan sallan dai insha Allah muna jakin muna shirya mu wannan lissafin to ga show is final insha Allah za mu shiga mu ta final paper ne ba shi ma ba so kuma Allah da muke shi ne ubangiji Allah ya sa mu gama lafiya sannan ubangiji Allah ya kare mu da karewa ni ina farin ciki sosai saboda mun gama 100 level 200 level potential engineering students it is a privilege ka tsinci kanka a faculty of engineering a Ahmadu Bello University Zaria saboda ba kowa bane yake samun wannan damar mai samu admission regardless of the samu irin professional assistant so I have a friend da za su yi tofa albarkacin bakin su so gurin tsaya daga nan kamar His Excellency kuma